ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da sauraren mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na fasahar zamani kuna sauraren mu ne kai tsaye daga ƙofar gidan Alhaji Muhammad Tata mai kaji Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi mai adireshi da number 7 Zobe Road muciya sabon garin Zaria jihar Kaduna Najeriya daga dandalin da aka fi sanin shi da Nadi Salafiya wato dandalin Salafiya ko kuma ofishin Albani yanzu da muke magana daren Lahad ne wanda ya daidai da daren 1 ga watan Ramadan hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429 daidai da 30 ga watan August shekara ta 2008 taken wa'azin namu shine matasa abokan aikin da'awa ‘yan uwa musulmi da ke sauraron mu wannan take ne wanda yake tsurkukin lokaci irin wannan wato awa 2:30 zuwa awa 3 ba su ishe mu tattake wuri a irin yadda muka tsaro nasihohi a ƙarƙashin ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da fassarori daga malaman farko as-salafus salih mutanen kirki Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda to kuncin lokaci irin wannan ba zai isar mana ba sai dai ga bayani kamar haka idan muka ainihin yi wannan wa'azi a yau muka karkare shi a yau alhamdulillah idan kuma har ba mu kai ga karkare shi ba sai mu ce alhamdulillah ala kulli halin wa na'udhu billahi min hali ahli nar in Allah ya kai mu gobe za a ainihin ci gaba da wannan wa'azi a wannan wuri a irin wannan lokacin sai dai in an yi ruwan sama to in an yi ruwan sama to shikenan kuma sai ranar da lokaci ta samu mai yiwuwa ya zama goron sallah bayan azumi kenan mai yiwuwa kuma sai bayan hajji Allah dai shi kadai ya ainihin fi mu sani amma matukar ba a karkare wa'azin a yau ba to in Allah ya so za a ci gaba gobe a ƙarasa shi idan kuma gobe an yi ruwa shikenan muna fatan Allah ya sa albarka abin da zai saukar mana jama'ar musulmi su matasa kamar yadda na faɗi kayan aiki ne na masu da'awa kuma abokan aiki ne na masu da'awa idan na ce masu da'awa ina muku ishara zuwa ga wata lacca da na yi wadda sai da aka yi kasusuwa wajen guda 7 a cikin ainihin jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria a ɓangaren sashin koyon harkokin mulki da gudanarwa wato a Congo campus laccar da ne idan ba ku manta ba na sa mata da'awa aikin Allah a cikin wannan lacca na bayyana me ake nufi da da'awa su wane ne masu da'awa yaya ake da'awa sannan na zo ne magana dangane da salon da'awa a wannan zamani a inda na dubi kasusuwa guda 3 na ƙarshe ne magana dangane da da'awa ta kafofin yaɗa bayanai na zamani a yau wannan taken laccar na sa mata cewa intanet baiwar Allah ɗan uwa mai saurare idan har baka saurari wannan lacca ba to lallai akwai abubuwa da dama waɗanda kake buƙatar ka je ka saurara a cikin laccar mai yiwa Allah ya amfanar da kai kamar yadda Allah ya amfanar da mu da abubuwa da yawa waɗanda muka faɗi a wurin laccar to abin da nake nufi da matasa a nan su ne mutanen da ba tsofaffi ba waɗanda suke da ɗanyen jini a jika mazansu da matansu waɗannan nau'i na mutane
to Allah maɗaukakin sarki ya taimakawa masu da'awa da dama ta hanyar su. Allah maɗaukakin sarki ya sa da yawan daga cikinsu sun yi shahada. Hasali ma a musulunci, shuhada'u na farko waɗanda jininsu ya fara ɗiga saboda kare wannan addini su ne matasa. A musulunci, mutanen farko da suka fara hijira domin gudu da addininsu su ne matasa. Allah maɗaukakin sarki haka ya tsara abin, ba don koyo ba shi wannan addini jama'a baya kafuwa sai an yi gwagwarmaya, wanda da yake tunani za a zauna a kan tebur a sulhunta da arna a tafi lafiya a bauta wa Allah salin alin aje a shiga aljanna lafiya kalau, to yayi kuskure ya canza tunani. Dukkan ahlus sunnan da ke tunanin za a zauna lafiya da 'yan bid'a daga cikin 'yan ɗariƙu da 'yan shi'a, lallai ya tafka mummunar katobara. Dukkan wani mai da'awa da ke tunani za a zauna lafiya da 'yan boko